ina mutanen da suke saurin kawowa kana hawa faka-faka kamar zakara ka faɗo, ma'ana saurin inzali wajen saduwa da iyali. In dai ka san kana da irin wannan matsalar, ka tsaya ka kalli bidiyon nan naka ne, sannan ka yi mana sharing saboda 'yan uwa su ma su gani su ƙaru. Da farko za ka nemi namijin goro ƙwalli 2, sannan za ka nemi lemon tsami guda 1 mai kyau nunanne, sannan za ka nemi zuma. Sai ka samu wannan namijin goron da lemon tsamin nan ka jajjaga su, in so samu ne kai blending ɗinsu. Idan kai blending ɗinsu sai ka samu ruwan ka tafashashen ruwan zafi kofi 1 wanda za ka iya shanyewa, sai ka ɗago wannan abubuwan ka zuba a ciki. Idan ka bashi kamar minti 15 sai kuma ka zuba wannan zumar, sai ka ƙara bashi kamar minti 10, kaga minti 25 kenan, sai ka tace. In ka tace sai ka sha wannan ruwan. Insha Allah idan kai kamar awa 1 ka koma ga iyali, to za ka san cewa an samu bambanci ba kaɗan ba. Kar ku manta wannan fa'ida tana zuwa muku ne daga MK Herbal Medicine Center. Ga mutanen da suke buƙatar magungunan mu haɗaɗɗu, za su iya ɗaukar number wayar mu ga ta kan profile su yi mana magana. Mun gode.